Assalamu alaikum. San da zuwa. Assalamu alaikum salam. Yayi. Yawwa. To barka da. Barka wato ya. Ai san ina sani. Ni kake so? Sannan ma muna tare da ɗan uwana. Na ki miki magana saboda shi sai a hankali. I love. Wannan wani cin amana ne. Ina soyayya da ke ɗan uwana yana soyayya da ke. Kai. Ina son budurwa kana son budurwa. Ban san renin wayo fa. Na gaya ma ka kiyaye ni fa. Yawwa. Ka ga budurwa raka ce. Kana so. Na riga ka. Ki zaɓa ko ni ko Husaini. Wannan cin amana ne ai. Yau an cika shi ake. Kai na son yarinya ka ce kai ma kana so. No. Kin karɓi lambar wayata muna soyayya ko sai na ganki da dan uwana. Ki zaɓa ko ni ko shi. Ni wallahi dukan kunce so. Ko dan uwana. Kai ni ma fa dan iska ne fa. Wallahi ni ma dan iska ne. Ka tambayi wannan zaka latsa ba ni ba. Tun da suke ta faɗa a kai na kai shiga gida ka ɗauko mu ka. Yanzu ko. Na rantse da Allah kai ka dade kana rena mun yawa. I want problems always. To yau zaki zama. Tun da kai na kuke ta faɗa wani. Ku kashe kai na ku. Oh my God. Ai dan uwa ni da wani ka san dan rigima ne lokacin.